Assalamu alaikum jama'a. To jama'a, sai a zauna a gida. Allah subhanahu ta'ala ya kare mu baki da. In ji annabi ba in ji ni ba. Hadisin da aka rawaito a musnadul imam Ahmad, hadisi 26,139. Wannan hadisin ma an rawaito shi da dan wani lafazi mai dan bambanci kadan a sahihul bukhari, hadisi namba ta 3,474. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a zauna a gida. In annoba ta shiga gari sai a zauna a gida, kuma duk wanda ya zauna ya san yayi kuma imani da Allah subhanahu wataala, ya yadda duk abin da ya same shi daga Allah ne subhanahu wataala, yayi wannan tawakkalin, to insha Allah ya samu ladan ko ya samu matsayin mai shahada. Ya rasu ko bai rasu ba, so insha Allah abu zai zo ya wuce, ba tsoro, sami addu'a, mu zauna a gida, mu yi tanadi da kyau. Allah ya kare mu baki da. Assalamu alaikum.